To tun jiya ana ta soki burutsu tun jiya an ce ni ma na faɗa albarkacin bakina. Ni kun san zagi fa ba yi min yake ba dama. Yawwa ni zagi baya mini. Yawwa na faɗi gaskiya ta ko an zage ni ma ni zagi ba yi mini yake ba. Mana jikirin ma ni ba kowa bane ba, kawai ni tashi ne zumbur na kowa yana so na duk duniya. Na ce mai faru. So dan Allah dan Annabi zan yi magana on behalf of all the TikTokers, because top TikTokers da ke arewacin Najeriya gabaki daya a Kano suke. Ko a Kano muke wajen 75% na manyan TikTokers na arewa a Kano ne. So ina magana da babban murya dan Allah dan Annabi, ina roƙo gwiwa ta a ƙasa cewar akar makadlau Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shugaba mai adalci, dan Allah dan Annabi ya taimaka ya dawo kujerarsa. Kawai ya taimaka ya dawo kujerarsa. Ni wannan roƙon shine abin da roƙon da nake yau da